A gajeren labarinmu na yau, zan kawo muku labari ne akan wani mutum da yake aikata alfasha da yaransa. Akwai wani mutum wanda ba shi da aiki illa ya yi zina da yaransa na cikinsa. Mutumin ya kasance idan matarsa ta yi masa laifi, sai ya fushi ya ce ya fasa kwana a uwar ɗaka, sai ya dawo falo inda yaransa mata guda biyu suke kwana. Bayan ya dawo falo, matarsa ta yi bacci, sai ya tasa wannan yara ya yi zina da su. Ɗaya yarinyar ta yanke shawarar faɗa ma mamansu, ɗayan kuma ta ce ba za ta faɗa ba, saboda sun ƙulla da babansu cewa ba za ta faɗa ma kowa. Suna cikin wannan tattaunawar ne, ashe mamansu tana fake tana jin komai. Baya ga haka, mamar ta kama su ta duba su, sannan ta kai ƙara ofishin 'yan sanda. Sanarwa domin samun sababbin labaran akan wata mata wanda kishiyar ta yi mata asiri da bebin roba da ma sauran labarai, sai ku yi subscribe sannan ku danna alamar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da zaran mun dora. Mun gode.